Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Munir, wanda kuka fi sani da Solari. Ina mai bawa masoya na hakuri masu bibiyar shirye-shiryen fina-finai na musamman bani da haƙi. Zan tafi hutun sati biyu dan haka ga wanda bai samu damar danna mana subscribe bai garzaya wannan tashar tawo mai suna Kano Top TV. Ku danna mana subscribe kuma ya danna mana kararrawa ta haka ne da zarar mun dora za ku samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nagode. Mun gode.